kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel tamu, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Attajiri, in an ka ce attajiri me ake nufi? Mawadaci ko? To ba mawadaci a attajiri ba. Daga tijara an ka samu attajir. Me tijara? Kasuwanci. Duk wanda yake da wadata a ɗan kasuwa? A wasu ba gefen kasuwanci sun ka samu wadatar su. Wasu gefen noma, wasu gefen aikin gwamnati, ga sunan dai. To attajir shine ɗan kasuwa mai yin tijara, sahibul tijara shine attajir. To yace annabi sallallahu alaihi wasallama yace attajiru ɗan kasuwa as-saduq mai yawan gaskiya, domin kalmar as-saduq da al-amin mai yawan amintacce. To irin wannan ɗan kasuwa ma'annabi ne, yana tare da annabawa wasiddiqina da siddiqai wa shuhada'i da kuma shuhada'u. Ya samu falala ko bai samu ba? Sai yace rawahu tirmidhi, imamu tirmidhi ya ruwaito shi wa qala yace hadithun hasanun, hadisi ne mai kyau. Haka yake, wannan hadisi ne sahihul lighairi. Kaga hadisin mu ya tabbata ko? Na dalla. To tunda ya tabbata, me wannan hadisin ke karantarwa? Yana nuna muna falalar ɗan kasuwa wanda ya tsare gaskiya kuma ya zan amintacce, bai can amana ga kasuwancinsa. Shine yace attajir ɗan kasuwa as-saduqu. Kaga as-saduqu ala wazni fa'ul. Dama shi kuma fa'ul da fa'il al-aminu. Kaga ala wazni fa'il shi kuma. Da fa'ul da fa'il duk sigogi ne na mubalaga. Muna tare? Kenan attajir ɗan kasuwa as-saduq mai yawan gaskiya, allazi tasafa bi kathratis sidqi, shine as-saduq. Allazi tasafa bi kathratis sidqi wal amana. Ɗan kasuwan da ya siffanta saboda gaskiyarsa har kowa ya sanar masa cewa shi mai gaskiya ne. Ɗan kasuwa as-saduq mai yawan gaskiya, al-aminu wanda yake amintacce ne, bai cin amana ga kasuwancinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yana tare da annabawa was-siddiqina wash-shuhada, yana tare da waɗannan gungun mutane guda uku. Me ma'anar yana tare da su? Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace aljanna daraja ce. Daraja ce guda 100, ma bayyana daraja ta ne kama bayyana sama'i wal ard, abinda a tsakanin kowace daraja biyu, tsakanin daraja ta farko zuwa ta biyu kama abinda a tsakanin sama da ƙasa, tsakanin ta biyu zuwa ta uku ni kama abinda a tsakanin sama da ƙasa. To haka na har daraja 100. Ina fatar kun fahimta. To kamar hadisin yana cewa duk can inda za a kai annabawa da siddiquna da shuhada'u, to can Allah tabaraka wa ta'ala gobe kiyama cikin aljanna zai kai dan kasuwa wanda ya tsare gaskiya ya za amintacce. Kasuwancin sa yayi riba ko bai riba ba? Yayi riba. Kaga kenan akwai bukatar ƴan kasuwa su zama masu gaskiya ko babu? Dole ƴan kasuwa su zama masu gaskiya. Ka gani, don zama tare da waɗanga mutane kan konan duniya kan zanna da su ai ka ci riba, balle gobe kiyama cikin aljanna. Kamar yadda Allah yake cewa cikin suratul nisa'i, yace wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina, sai yace wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda yayi da'a ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to waɗannan da nawa Allah da manzonsa da'a ma alladhina an'ama Allahu alaihi, suna tare da waɗanda Allah ya yi ma ni'ima, minan nabiyina da annabawa, was-siddiqina da siddiqai, wash-shuhada da shuhada, was-salihin da mutanen kirki. Duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, to Allah zai hada shi da waɗannan mutane gobe kiyama, annabawa da siddiqai da shuhada da salihuna. Sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa, waɗannan ya kyauta su za abokan tafiyar mutum. Ina fatar kun fahimta. Allah ka sa abokan tafiyar musu zan waɗannan mutane, annabawan da siddiqai da shuhada da salihai.
to shine cikin wannan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama yace duk dan kasuwan da ya zama mai gaskiya ya zama amintacce baya ƙarya ga kasuwancinsa baya cin amana ga kasuwancin baya algushu baya kitmanul aibi baya duk wani abu dai wanda an na rashin gaskiya mun yi abubuwa na rashin gaskiya na kasuwanci ko baya ya zama mai gaskiya amintacce to gobe kiyama daraja can inda Allah zai kai annabawa da siddiquna da shuhada can Allah zai kai shi an ci riba ko ba a ci ba an ci to Allah ya ba 'yan kasuwan mu iko su tsare gaskiya su tsare amana sai yace rawahu tirmidhi imamu tirmidhi ya rawaito shi wa qala yace hadithun hasanun hadisi ne mai kyau haka yake wannan hadisi ne sahihul lagairi Allah ya kara mu annabi tsira da aminci kaga mun samu budi na alkhairi ko yace warawa ibn majah an ibn umara radiyallahu anhuma wa lafdhuhu qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama at-tajirul aminu as-saduqul muslimu ma'a ash-shuhada'i yawm al-qiyamah yace warawa ibn majah wancan hadisi ba imam tirmidhi da ya ruwaito shi ba imam ibn majah ma ya ruwaito shi sai dai shi ibn majah ba daga abu sa'id al-khudri ba ya ruwaito shi ne daga abdullahi dan umar walabdu ga yadda lafazin ibn majah yake nan yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace at-tajirus saduqu haka yake at-tajirul aminu dan kasuwa wanda yake amintacce as-saduq mai yawan gaskiya al-muslimu kuma musulmi duk dan kasuwan da ya cika waɗannan siffofin guda uku gashi musulmi gashi mai gaskiya gashi amintacce baya ƙarya baya cin amana ga kasuwancinsa kuma gashi musulmi to ma ash-shuhada yana tare da shuhada yawmul qiyamah ranar kiyama duk inda Allah tabaaraka wa ta'ala ya tanadar mu shuhada cikin gidan aljanna to shi ma dan kasuwar da ya cika waɗannan siffofin ci Allah zai kai shi an samu riba ko ba kasuwanci yayi kyau ko bai kyau ba to wannan hadisi kuma yace hadisun ne hasanun sahihun hadisi ne mai kyau ingantacce kaga hadisin ma ya tabbata Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci kaga yanzu ga fili ga mai doki yanzu 'yan kasuwa a yi ƙoƙari badaƙala da almundahana da sauran abubuwa na rashin gaskiya da ake yi to a yi ƙoƙari a tuba domin a samu wannan daraja wurin Allah waruwaya an anasin radiyallahu anhu ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama at-tajirus saduqu tahta dhillil arshi yawmal qiyamah rawahu al-asbahani wa ghayruhu yace waruwaya sai ya buɗa shi da siga ta tamridi don yayi ma ishara cewa hadisin yana da illa kuma illa babba yace an ruwaito wannan hadisin maimakon kamare shi sai ka tsaya ka ce mai ɗaya tafi kamari ne ya kamata ka yi waruwaya an anasin radiyallahu anhu qala an ruwaito wannan hadisin daga Anas yadda Allah tabbata gare shi Anas ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce at-tajiru dan kasuwa as-saduq mai yawan gaskiya tahta dhillil arshi yana karkashin inuwar al-arshi yawmal qiyamati ranar kiyama kaga duk dai wannan fallala ce ta 'yan kasuwa waɗanda sun ka tsare gaskiya ɗan kasuwa wanda ya tsare gaskiya to yana ƙarƙashin inuwar al'arshi ranar ƙiyama sai ya ce rawahul azbihani malam azbihani ya ruwaito cikin wani littafi nashi at-targhib wa tarhib wa ghayruhu da waninsa sai dai wannan hadisin kamar yadda hafizul munziri ya yi ishara ya ce warwaya hadisin yana da illa babba cikin isnadinsa akwai wani nan ya ibn shabib Yahaya ɗan Shabib shi wannan Yahaya malamai sun yi mai shaida cewa yarwil mawdu'ati yana ruwaito hadisan ƙarya to wanda wani mawaki ka ce an sanan ma da shari to sharrin da duk an ka kulla inda an ka cewa ne yayi shi fafo babu mai karkare ma na rabada ne ko wane ne
to kaga an ka ce yarwil mawdu'a ce yana rawaito hadisai mawdu'ai to tunda yana rawaito hadisai mawdu'ai hadisan ƙarya ya za mu in ya kawo magana mu gano gaskiya ce sai gaba ɗaya an kai condemnment ɗinsa don haka duk abin da ya rawaito sai an ka ce mai mawdu'i don haka wannan hadisi ne mawdu'i Allah ya tsare mu daga hadisi mawdu'i hadisin ƙarya kenan ko kaga shi bai tabbata ba Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci yace warwaya an abi umama radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala inna tajira idza kana fihi arba'u khisalin taba kasbuhu idza ishtara lam yadhumma wa idza ba'a lam yamdah wa lam yudallis fil bai'i wa lam yahlif fima bayna dhalika rawahu al-azbahani aidan wa huwa garibun jiddan yace warwaya shi ma sai ya buda shi da sigar tamridi don yayi ma ishara cewa da ifi ne kuma haka yake an ruwaito wannan hadisin an abi umama daga abi umama yarda Allah tabbata gare shi anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace inna tajira lalle dan kasuwa idza kana fihi arba'u khisalin sadda duk dabi'u hudu sun ha kasance gare shi da ba kasbuhu kasuwancin sa ya tsalkaka ko kace kasuwancin sa yayi dadi ko kasuwancin sa ya tsalkaka wadanne dabi'u na farko idhashtara in zai sayi abu ga wani lam yadhumma bai zargin abin nan ka san dabi'ar wasu ce in sun ka zo za su sai abu gare ka sai sun kushe shi tukun don su zubar ma abin daraja don kuɗin su yi ƙasa to kaga wannan illa ce ka kushe ma mutum hajarsa to in ya zo idhashtara in zai sayan abu ga wani shi wannan ɗan kasuwar in zai sayan abu ga wani lam yadhumma bai zargin abin nan ma'ana bai kushe abin nan da zai sayi don farashi yayi ƙasa na biyu wa idza ba'a in kuma shi zai sayar lam yamdah bayyabun hajarsa kaga al'adar yan kasuwa ko yanzu in mutun na kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel ta mu sannan ku danna mana alamar ƙararrawa mun gode